Masu bibiyar mu a wannan shafi namu na aure a yau ne mana fatan alheri kuma ne mana barka saduwa a fitowa ta 6 a wannan shiri namu na wasu ɗabi'o'i ko kuma wasu gaɓoɓi guda 10 da muka alƙawarta za mu fitar wanda suna zama tushe na samun saɓani a gidan aure. Gaba ta gaba ita ce shekaru. Lallai shekaru suna da tasiri a gurin zamantakewa ko da wane ne kuwa. Idan shekaru suka bambanta ko kuma mutum yana wani shekara, akwai ɗabi'u da suke da alaƙa da wannan shekarar. Idan ya yi su ba aibi ba ne. Na ɗaya, akwai abubuwan da yake da alaƙa soyayya, son wani abu yana da alaƙa da wasu shekaru. Misali, yaro za a san shi da son wargi da son wasa. Misali na biyu, dattijo za a same shi da son yara, son 'ya'ya ko kuma kamfar hannu, rashin sakar kuɗi sosai saboda tattali da kuma wani abubuwa da suke cikin kwakwalwarsa da tunanin gobe da ya masa yawa. Hakanan ita ma yarinya karama za ka same ta da wasa da wargi da son ƙawaye da son sharholiya da wasu abubuwa makamantan wannan, kamar yadda suke faɗa. Kaga mutum ya yi hoto, mace ta yi wanka tana hoto guda 50 30 60 kullum status ɗinta, amma wacce shekarunta suka ja za ka sami wannan abin da sauƙi. Shi saka a shekaru da muke gani suna tasiri kwarai. Duk wacce a mu'amala auratayya ta haɗa ku da ita, ka duba shekarunta, ka ga a wannan shekarun menene ya kamata ta yi, wani irin ɗabi'u ne. Ma'auni da mukan bayar, mafi sauƙin ma'auni shine mukan ce ka duba 'yar gidanku ko wasu 'yan maƙotanku masu irin shekarunta, wani irin abin suke. Abin da kaga suna yi to ita will not be an exception. Ita ba ta da bambace, ba za ta zama tana da wani abu kawai don ka aure ta kana so ta ji daɗi ba. Duk wanda ya kai mu'amala shi, ka kalli ɗarekunsa. Yanzu in matashi ne, ka kalli dandazon matasa da za su je su ɗau kuɗi ba su ci abinci ba su je kallon bal. Kaga da ɗan abin nan za ga ko ya bar kasuwa ko ya bar kaza ya tafi kallon bal. To kaga idan mu'amala ta haɗa ka da mace mai wannan shekarun, za ka san menene za ka sa rai daga wajenta na ɗabi'a. Sannan na biyu, dangane da biyayya da mu'amala auratayya. Duk wanda ya auri ƙaramar yarinya ya sani ana cikin tafiya biyu za ta gaji da biyayya, za ta zama mace. Wannan biyayyar da ka aura domin ta, ko kaga tana yi maka yi kana mata faɗa tana kuka, za a zo gabar da ta wuce wannan abin. So sai ka shirya, ba wai raina ka ta yi ba yanzu wai miƙe kafa ta yi ba. Shekarun ne suka canja, ɗabi'ar ta canja. Za ta zo lokacin da in kai ta fushin ka ma baka ci abinci ba, waye za ta ɗora a cikin rayuwarta. Za ka ci da ba haka ke bakin raina ne, rediyo ce, social media, ba komai. Shekaru ne kawai, daɗiya albauta ne, 'yanci. Hakanan za a zo lokacin ko da za ka kamar gidan ma ba a damu da kai ba, ka gaji da su, to sun cika. Yan ta samu ta abin da take so a gurin wasu, abin da take so a gunka kuma yanzu bata da bukatarsa. Shi ne mu'amala auratayya. Amma abin da za ta ci, abin da za ta sha, duk za ta samu a gurin 'ya'yanta. To da haka yanzu alaƙar ku da su ta kuma nisa. A ɓangare na biyu, ko kuma in ce ɓangaren maza, su ma da akwai wannan. Da yawa abin da yake yawan zuwa mana tebur na ƙorafi shine mata da yawa suna cewa mazansu suna neman mata, sun fara neman mata, sun shiga sabga da mata, suna kaza, wanda da kamar ba ɗabi'a su bane. Daga baya za su ga abokai ne ko menene, ba na abokai. Duk wacce ta aure mai ƙananan shekaru 20 da ɗan wani abu ɗin nan, ki sani kin aure matashi, kin aure saurayi, bai gama samartaka ba kika aure ki, zai yi ƙara'i, zai ƙarasa. Bambancinsa da ragowar saurayi wanda bai aure da wuri ba, samartakarsa shi ya saba da mace, ya san menene mace. To lokacin da samartaka ta zuwa mutum, a lokacin da ya saba da mace, za ga yadda zai ɗabi'arsa daban da bambancin wanda bai saba da mace ba. Zai iya finsa zaƙiwa, za ga kuma nan da nan alaƙa ta mu'amala a auratayya ta shiga tsakaninsu da wata mace, saboda ya saba, ya san wannan. Shi saka in kika aure mai ƙananan shekaru, ki sani kamar koyon keken yara ne, zai koyi keke a kanki. Duk ya gama dambarwarsa, ku haɗu tare, ku tashi tare, amma kuma wannan keken da ya koya zai ba shi sha'awar ya siyo wani keken, ko kuma wani in ya siyo wani keken ya ara masa, ko kuma in ya ga wani keken a hanya ya ɗauka aro ya je. To ma'ana dai zai iya bin wannan idan shekarunsa suka, saboda haka ana sa ran zai iya kaiwa har shekara 40 ko 45, ko yana cewa ana son sa, ko ana cewa ana son sa, ko yana bi ko ana bin sa, zai yi mu'amala da mata. Ƙara'i yake. Idan bacca son wannan, to ki sami established someone wanda ya riga ya wuce gurin, ya gama samartakarsa.
wanda shi wannan shi kuma nasa ishin daban. Hakanan wacce ta auri wanda ya dan daga din nan, duk wanda ya daga musamman a ce yana da mata ko kuma dai bai ma ya auren da wuri ba ko yana da mata da 'ya'ya, to ki sani idan kin aure shi a wannan shekarun ya fara yin haƙorin hankali ya fara fito masa, ya san menene mai muhimmanci a cikinsa. za ki samu yana da ginanniyar rayuwa wanda ke sai dai ki zo a 'yan karere, wannan 'yan kareren shi dole ki karɓi wannan matsayin. in ba ki karɓa ba ki ta shan wahala. mafarkin yana son ki yayi wane ne, kina ga kamar zai rushe rayuwarsa domin taki, gaskiya ba gaskiya ba ne. akwai wani abu na daidai ko ba daidai ba da aka gina shi akai kuma ba zai iya sauka ba. abu na ƙarshe shine idan kika auri kuma babba, shi ma babba haka yake, wanda ya tsufa sosai ko shekarunsa suka ja, gaskiya iyalinsa suna fi masa komai muhimmanci. ko da ya tozarta su a kanki na wani ɗan lokaci ne, za ki ga dai uwar mutijiya ta koma ramunta. so da haka wannan shekaru mu dinga la'akari da shekarar da mutum yake ciki, matsalolin da zai bayar za su rage yi mana raɗaɗi, za su rage yi mana tasiri. a shari'ar mu ta musulunci a cikin wa'inda aka yi wa tanadin azaba ta daban akwai tsoho mazinaci. me yasa ba a ce matashi mazinaci ba? saboda mu'amalan mata a gurin matashi daman is expected, ana sare. so kada ki damu, kada ki sa kanki a masifu, ba wai kin gaza ba ne, kuma ba lallai auren su zai ba. dan kare ya bi mota yana haushi, in ta tsaya ma wani ba zai iya tuka ta ba. to haka yake, za su shigo masa rayuwa, 'yan mata zai shigo masa rayuwa a wannan shekarun har zuwa a zo a wuce. hakanan ita ma mace a bangaren ta, in tana wannan tsakiyar shekarun, ƙawaye wata ran da 'yan uwa sun fi mata tasiri fiye da komai, ba san su tafi fiye da kai ba. kai ne duniyarta, su kuma masu ba ta shawara ne a ya za ta rayu a duniyarta. to dole sai ka sanya za ka mu'amalanci mace a wannan shekarun. babu raini, ba tozarti. da in kai mata faɗa tana kuka, yanzu ka sai ka yi a banza, kana magana tana magana, babu komai. shekaru ne da tasirin shekaru. wani mutum yana yawan faɗa, yana ce a shekaru na kunyawa zan ji gurin faɗan magana. shekaru suna tasiri. to mai la'akari da shekaru gurin saita mu'amala auratayyar mu, kada mu ɗauka cewar ɗabi'a da wani yayi ko aka samu canji wani mugun abu ne. a'a, duk wanda ya miki ɗabi'a kalli shekarunsa, duk wacce ta yi maka wata ɗabi'a kalli shekarunta, za ka samu sauƙi insha Allah. wa'annan bayanai ne a gajarce. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu.